Ajebi. Ya gari? Ina zuwa haka ne da rana. Ai abin da gaskiya ba a cewa komai. Nan neman suna ne kawai. Wallahi aikin budurwata ne. Neman suna kuma budurwa kuma? Wallahi neman suna ne. Budurwata ce ta matsa min akan nemo mata wani magani. Kuma sai na shiga jeji. Magani kuma wannan magani ko wani iri ne maganin nan? Jejin dan fasamun dan shi zan shiga. Idan na shiga na tabbata zan samu maganin nan. A jejin dan fasamu. Jejin dan fasamu? Kai ka san jejin dai. Da hadarin sa zan shige shi. Allah yarda. Allah yarda. duk wanda ya zo kawai kun gane muna zuwa wanda ya kafa kowa ya shi kawai wannan kada mu ba ga ma yau kowa sai ta ratsa da shi na kai ga ma ai ga nan ya shigo mana yanki kuma gashi da rana ya kamata mu kama shi ba ku je kawo kansu ne ku je kawo kansu ya ka shigo mana yanki kawai da rana ka san nau kuna yan yara tsananu ba kai waye yaran kai mun san abin da na tara a hanya kuwa ƙarya ne wallahi sai ka je oga ka tawo mana kai ya ta haka shi oga wai gayan nan mu yake cewa yara wai ban zauna ba zauna ban gane zauna wai oga na kema ba gayan nan wai mu yake cewa yara oga kai ka san ko ni waye ka san me na tara a hanya kai muka yace ko kai waye to wallahi idan ba ku suke ni ba ko me ya faru da ku ka siya wallahi me yace ba ku ji labarin dan nan suna boy ka isa ga mana ina waye ku ce ka ba su ku ce ka ba su ban wa shigo da ka dajin nan ba dajin bane ba san ban wa shigo da dajin nan ba magana muke ba kaga magani na zo na mawa budurwa ta magani ba san dan neman suna bane wai yalla bai da aka yi ne wai ka dajin nan muna magana ba ka ji ko na ga ma magani na zo na mawa budurwa ta wai kana magana wani yara yake oga ba mu ganshi wallahi lokaci wallahi oga ba mu ganshi ba oga mun zaga ko yana oga duba halin da muka sha oga mun duba iya duba da yayi ba mu ganshi ba kuma ta fita wannan masu wuce wallahi na gaji haba
na haɗu da bala'i kala-kala a hanyar nan. Kukan zaki, kukan mai ba abin da ban ji ba, ga wayannan 'yan yara ƙananu sun sa ni a hanya. Inna lillahi. Na haɗu da 'yan kidnapper wayannan kashe ni fa za su yi fa inda na tsaya. Kai.